Ki ya karatu? Kin karanta? Ba Allah ne ya halice su ba. Zo ba Allah ya halice su ba. Allah ya halice su ko? Yanzu Allah ne ya halice shi. Kuma su ɗaya ne. Okay, ya halice jikin shi ne, fannin jikin shi. Ya haife shi kuma yanzu ba shi ne, ruhun shi ne yake aiki tare. Okay, yanzu Allah ya halice fannin jikin shi. Ya raba kanshi uku ne ko ya halice fannin jikin shi? Shi ne sa na tambaye ki da kika ce uku ɗan nan ɗaya ne, shi ne na ce maki ukun nan za kamata su san ilimi ɗaya. Mami ta ce na ce to Yesu ya ce ni ban san ilimin kashin kiyama ba. Ka ga yadda kake yaro ba zai san abin yaron ka bai sani ba domin ni da shi ba ɗaya ba. A ku ɗaya ne tun da jinin ka ne. Jinin mu ɗaya amma ba ɗaya bane mu. Jinin ka ne. Ilimi na daban bai san ina nan ba. Ya san ina nan, yaro na san ina nan. Amma kai ka halice maganar ruhu. In yaron ka na cikin ruhu kuma kai dan ruhu din ne. Zai san ina nan? Zai san ina nan. To shin da Yesu ma dan ruhun ne ina zuwa. In Yesu dan ruhun ne kuma yana cikin ruhun ba, ki shiru ki ji. Na gane bayanin ta. Kin ce tunda Yesu dan ruhun ne. Tunda Yesu dan ruhun ne ya kamata tunda yaro na dan ruhun ne ya kamata ya san abin da na sani, ya san inda nake ko? To Yesu ya ce bai san a banki. Me tambayan ki? Ya ba ku. Ina kai ku je ku zauna. Ku zauna, in ba ku zauna ba zan iya cewa ba ku komai ba. Zauna. To yanzu me tambayan ki? Tambaya na ranar da kuka zo ne. Kai magana kan Yesu ya yi sallah. Muka ce a'a. Yesu bai sallah ba. Ya je ya yi addu'a. An shi ne. Akan dutse. Ya je addu'a durkusa. Kai ka ce lalle ya yi. To yanzu bari mu karanta kawo ayan mu. An yi shi mommy ta yi ma. Ke ba kyan. To bari karanto mana Matthew 26:39. Karanta mana Matthew 26:39. An yi mommy amma kin nuna abin da Yesu ya yi go? Abin me Yesu ya yi don ta sani? Ya sa fuskan shi a kasa ko? Ba dutse, on the ground ba on the rock ba. Fell his face on the ground. Ajiya kawo mu karanta ayan Matthew 26:39. Bari mu karanta wurin on the ground. Ayan muke son mu karanta tunda mu ba mu je ba. Bari mu ji abin da ayan ya ce. Kun shiru ku ji abin da ya ce. Ai mu ma za mu iya sallah kan dutse. He went forward a little. Ya tafi gaba kaɗan. Sai ya faɗi da fuskan shi a kasa. Ya yi addu'a. Ya je gaba kaɗan. Ya fa fuskan shi a kasa. Fuska, ina ne fuska? Ina ne kasa? To sa fuskan ki a kasa mu gani. Ku matsa. A'a. Bari mu karanta sai mu gani. Fuskanta. Upon his face. Amma me ke karanta? Yayi gaba kaɗan. Ya faɗi a fuskansa. Faɗi a fuskanka. Matsa mai faɗi a fuskanka. Fuskanka. Ina ne fuska? Ya faɗi.